Wannan bidiyon akan Hamdiya 'yar Sokoto ne, amma ba akan ta zamu mai da hankali ba. Wannan mutumin shi zamu buɗewa zani a kasuwa. Bidiyon nan ba na yara bane, saboda haka dan da yaro kake kallo tura shi je ɗebo ruwa, saboda akwai abin da zan tattauna wanda bai kamata yara su ji ba. Wannan mutumin shine Gwamnan Sokoto, yaron wannan mutumin. Kun san shi, kun san halin shi ba sai na gaya muku ba. To shi Gwamna Aliyu ya kasance mutum ne wanda ba wanda ya isa masa gyara. Duk irin kunci da wahala da rashin adalci da jama'a suka shiga, babu wanda ya isa a jihar Sokoto ya fito ya magana domin a nuna masa inda wannan matsala take. A takaice mulkin kama karya yake yi. Kafin na yi nisa, ga wanda bai san labarin Hamdiya da Sharif ba, bari in takaita muku, don da shi za mu yi amfani mu fahimci halin wannan mutumin domin kowa ya gani a fili. Shekarun Hamdiya 19 ne kacal, saboda haka an haife ta a shekarun 2005 wato 2005. Ko kun san me haka yake nufi? Lokacin da 'yar aduwa ya rasu, Jonathan ya karɓi mulki. Lokacin Hamdiya shekarunta 5. Saboda haka ƙaramar yarinya ce. To a cikin watan Oktobar shekara ta 2024 ne Hamdiya ta cire tsoro ta tashi daga ƙauyensu na Minki da ke ƙaramar hukumar Wurno ta shiga cikin garin sabon birnin daji inda suke fama da hare-haren 'yan bindiga. Inda ta samu mai unguwa ta ce mishi tana da niyyar taimakawa mutanen wannan garin ta hanyar yin kira gwamnati akan ta kawo musu ɗauki. To shine har mai unguwa ya bada gidansa ce a zo a yi wannan taro. To bayan wannan yarinya ta fitar da wannan bidiyo inda take kira ga gwamnatin Ahmed Ali, wanda duk da matsanancin rayuwa da suke ciki ya kasa samawa waɗannan mutane tsaro ko sauran abubuwan more rayuwa, saboda a garin ba su da asibiti, babu ofishin 'yan sanda, babu titi, babu makaranta. Wannan yarinya ta yi kira akan cewa duk da an kai wa wannan gari hari akalla sau 9, kuma an ƙona gidaje, an kashe limamin garin, aka sace musu mata, amma gwamnan ko ta'aziyya bai je yayi musu ba. To bayan sakin wannan bidiyo ne inda Hamdiya take cewa a matsayinka na musulmi magidanci mai iyali, idan aka yi muku irin wannan cin mutunci da kisa da fyaɗe za ku ji daɗi? Shi kuma gwamnan sai abin ya bashi haushi. Saboda haka sai sa jami'an tsaron Sokoto State Community Guards Corps karkashin jagorancin wani mai suna Muhammad Dantine suka ji har kawai su Hamdiya suka kamo ta tare da surukanta guda 2 mazajen kannanta, sannan aka yi musu mugun duka wanda har ɗaya daga cikin surukan nata mai suna Ibrahim ya suma. Sannan bayan sun isa ofishin community guard ɗin, sai wannan mataimakin shugaba wato Dantine ya umarci ɗaya daga cikin surukan nata wanda bai suma ba ya yi wa Hamdiya fyaɗe, kawai saboda bidiyon da ta yi na kiran gwamna akan ya hana 'yan bindiga yi wa mata fyaɗe saboda shi ma yana da iyali. Inda ta ce duba ya gani inda 'ya'yansa ne ko matansa ne ake wa haka ya zai yi. Daga nan sai suka kai ta kotu inda aka caje ta da tunzura jama'a da kuma tsangwamawa al'umma. Wannan wani irin rainin hankali ne? Gari babu zaman lafiya, gwamnan nan ba aikin da yake yi a ƙauyuka in banda zuwa yana saka wani raila a tsakiyar titi da wasu fulawoyin banza da wafi da biliyoyin kuɗi da yake kashewa, maimakon ya gina musu kayan more rayuwa da gina tattalin arzikin karkara da bunƙasa rayuwarsu. To shine wannan gandurobin na jiha suka kama ta suka miƙa wa 'yan sanda. To shine shi Dantine kafin ya miƙa ta ga 'yan sanda sai da ya cire mata hijabi, ya yi barazanar kashe ta, sannan kuma ya sa ɗaya daga cikin surukan nata ya mata fyaɗe. Daga nan suka yi mata shegen duka. Wannan yarinya fa shekarunta 19. To abokina barista Abba Hikima ya haɗu da shi wannan ɗan ɗin a kotu, inda a gaban alkali ya mishi tambayoyi kuma har hakan ya tabbatar cewa daga firamare ɗan Tuna bai ƙara karatu ba, wai shi aka saka shugabanci tsaron jama'a. To mutumin nan ɗan Tune bai iya karanta ko da layi ɗaya tak na dokar ƙasa da ke tafiyar da wannan aikin nasa. To bayan ɗan Tuna ya miƙa ta ga 'yan sanda inda ta kwana a gigice, sannan aka kai ta wajen kwamishina inda aka gabatar da ita a matsayin yarinya da ta zagi gwamna. Bayan kuma an kai ta gaban alkali, alkali ya bayar da belinta, amma gwamna bai ji daɗin haka ba, so ya rufe ta a kurkuku. To bayan an yi belin nata, an sake ta koma ƙauyensu. Bayan kwanaki 3 tana cikin tafiya kawai sai aka samu wani ya raɗe ta aka. Ta yi awa da awanni ba ta san inda take ba, sai tashi ta yi a cikin daji da waya a wuyanta, an shaƙe ta, ga jini a jikinta, su ma ta yi. To a hali yanzu ana kotu, gwamna bai yadda ba, sai an mata hukuncin da ya ɗaure ta. Kuma maganar nan da muke yi da motocin gwamnati tare da gandurobin gwamna ake zuwa har can ƙauyen su Hamdiya ɗin, ake ɗebo mutane a kawo su gaban alƙali, ake ba su kuɗi domin su ba da shaidar da za a yi amfani da su a samu Hamdiya da laifi.
Allah ya saka wa abokina da alkhairi barista Abba Hikima, wanda a halin yanzu ya kashe miliyoyin nerori domin zama lauyanta da kare ta a kotu da zirga-zirga na tafiya daga Kano zuwa Abuja sannan ya je Sokoto kuma haka ya dawo kuma ya biya mata ita ma. To shi wannan gwamna da jami'an tsaro ba su zo sun kama masu garkuwa da mutane ba su yi komai akan lakurawa ba, amma a rasa wanda za a gurfanar a kotu ana amfani da kuɗaɗen jiha da jami'an gwamnati domin ɗaure yarinya a shekara 19. Yanzu haka fa ƙananan hukumomi a jihar Sokoto guda 13 ne suke cikin rashin tsaro. Ana cikin wannan fa, amma fa gwamnan ya ba da umarni aka kira duka shugabannin hukumomin tsaro. Ya ba su umarni akan kowannen su ya je ya yi bincike akan Hamdiya. Yarinya a shekara 19. Allah ya saka wa Ahmad Isa da alkhairi mai barkatai family, wanda ya jawo Hamdiya ya ba ta aiki akan mai binciken cin zarafin bil'adama a jihar Sokoto, kuma wannan shi ma ya ƙara gigita gwamna. Shi yasa yanzu yake duk abin da yake so ya yi domin ya samu ya ga an ɗaure wannan yarinya. Muna da shaidu akan wani abu mai girma kuma mai nauyi daga jihar Sokoto. Yana hannunmu. Za mu zo muku da shi nan gaba. Za ku yi mamaki. Saboda haka duk abin nan fa ya faru ne don gwamnan Sokoto an yi mishi gyara kuma ya ji haushi. Shi ne aka alkawarin kashe Hamdiya, aka saka sirikinta ya mata fyaɗe, sannan aka yi musu duka, aka buge ta suma, aka sa waya aka shaƙe ta, aka ji mata raunuka, aka jefa ta a gefen titi. Amma a halin yanzu babu abin da gwamnan Sokoto ya yi akan duk mutanen da suka yi waɗannan abubuwa. Saboda haka a cikin comment section ina so ku gaya min wai wannan wani irin mutum ne shi.